abokina kai dai kawai ka bari wallahi tallahi kuɗi ne ke sani. Kuɗi kuma ai baka so yi bane. Tun yaushe nake akwai hanyoyi ma kai baka ce ni ka gaya mun zan bu kawai ni ne yi kuɗin nan alaji. Haba abokina kai ne cikin ina gaya ma amma ka ki fahimta. Yau ka gaya mun zan ji. Gashi yanzu ka gano. Yau zan ji. Kana ji? Dere, inkilab. Assalamu alaikum. Wa sallama alaikum. Ba sunana malam ba. Kan karace mun malam. Sunana boka. Ko malam bai sani bane. Boka bai sani ba. Boka. Abin da Boka abin da yake tafi da mu shine kuɗi nake sani. Kuɗi yake sani. Dakata, na san abin da ya kawo ku. Ba sai ku mun bayani ba. Magani da za a baka. Ka hada da kuɗi 500 da garin maganin ka je ka yi a can baya. Idan ka je ka dawo za ka ga 1000. In kai da 200 za ka ga 1000. Idan 10,000 ce za ka ga 20,000. Abin da dai kake nufi shine idan ya ajiye naira 100 zai ga 200 kenan. Yawwa. Ya ajiye 200 yawwa zai ga 400. Yawwa. In ya ajiye 500 yawwa zai ga 1000. idan kai misa zaka dawo bera na daji bai shiga cikin ciyawa. Na gaya ma. To, akwai magani da za a baka. Za ka aje 500 kafan alƙalami. Malam ba matsala bane. Ba a ce mun malam. Boka. Suna na boka. Aje 500 kafan alƙalami. Ko ba aji? Babu matsala wannan za a baka. To a aje sai a baku magani. Aje a nan. Hannun ku za ka sa. Aje. Za ga ya can baya a yadda shi da haɗin kuɗi 500 ko 1000 za a in ma mota aka za a ga. Ba matsala boka, ba matsala boka. Mun gode. A tafi da baya. La, ashe dan shegen malamin nan da gaske yake wallahi jaka guda. Jaka guda. Kaga wannan ai ta ishe ni sa kati wallahi tallahi yau a ci pizza a ci shawarma a je wajen babies. Abu ya samu. In je ƙara hannun jari wallahi ko da rance ko rantowa zan yi ranto in yi kuɗi. Kawai yin yi kuɗi. Je wajen abokai na su sarauta ai akwai kuɗi a wurin shegen yaron nan. Buro, student, baba boko. Kai ya ɗau caji wani asami da aka ba mutum jiya ga shi rigiman ma kaga fa sun zo ma nan kuɗin registration suke so fama ma abin da damu wallahi mutum na ai har ka samu kuɗi ta zo yanzu ko ranta mun zaka wallahi mu sa naira 5 mu cire goma me za ranta ma ni za ka ranta mun wani abu kai faɗan hajiya ne aka kiya ka ne na kai baka san damuwa ba wallahi kai dai kai bari kuɗin registration ne masarauta ba gane da haka duk abin da kaga dama ba wannan ba kuɗi ga su ba ka din ne a kafa zuwa samu matsala kaga dai a'a ai ba wata gaban mana shikenan kake akani shikenan ina zo na yi Allah kai za ka wani shigo mutane ko Allah wallahi za ta san dan kawa mai da Allah ko ka shigo mutane ya ga ya ga harka ce ka samu rance nake so ka bani baba ni ka san babu rance ka san dai akwai su amma wallahi da cajin anjima ne karan ba aka samu matsala ko ka san dai ina da yan daba wallahi zan soya maka banni to ta ga ka samu matsala ba ka bani a baba na sa kake akani wallahi ka samu matsala ne ko zan ma mana ka gane ai haka da matsala dai ta ban kawo ni ba wannan na karma don wannan ai mutumi na kana mutuwa nan zuwa ne irin mutuwa rance wallahi wanda duk kaka gani kudin nan wallahi kudin nan ban iya bayarwa yanzu nan zan kawo ka san me yasa zan baka kudin nan wallahi darajar sarauta ɗaya kaka ci a ci gaba da cin sarauta ba wasa ba dan su mulmuli ne dan gemu a bari kawai ina yin ka mutumi na ce make ni ba ka da damuwa ba ni da damuwa tunda na same ka ai na ga mu wallahi idan kudin nan suka sadu da ina iya yanci ma uwa na sani ba ni da mutunci hey
ya samu bayo din har da kudin taba. Game over. Game over. Jima na bayar malam boka. What? Gane ba. Da sake a cikin al'amarin nan wallahi wallahi da sake. Ko kuma zuwa jima na dawo da su. Bari je dai gurin boka. Ko kuma dai zuwan da nake yi ne yayi kusa ne. Ha. Babu komai wallahi babu. Kudin jama'a babu. Mata yayi dai to dai da kai fara. Na shiga kudin jama'an nan dai har yanzu ba su dawo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bari mu boka wallahi sai. Kai, ni fara da fa wannan karfi ne na faɗa mai ga uzuri na. Tun ɗazuwai sai ka ce, amma makaranta ga dan Allah makaranta. mutum na fara bacci ma wallahi. Wai a ga an kai na. Kai dai bari. Mutumin ka ne ina zo na an bani kuɗin registration tsabaye na mu hankali ya zo ya ara na faɗa mai registration zan yi ga ranar taro. Shin baka gan shi ba? Ban gan shi ba. Baka gan shi ba? Wallahi ban gan shi ba. Tun ɗazu kusan awa ta biya. Wallahi wadda duk ta ga nake. Kaga an kai na. Allah wannan gayan ban amma yake da suna wani ya gashi wani mai dan madari shi dole shi. Wallahi dubu ta guda wallahi. Aka yi ba wai ina da na fara masa cajin dan anjima ne ya shi wai tun da shi muke jira mun ganshi. Da ni ma haka kaga ba an bar kuɗin registration ba tsabaye na mu hankali. Wannan ma wallahi sai in ba sai jira mai fata. Na fara gajiya ba. wallahi kaga bari mun baya suke min wannan nan ba mun ba sai tsarka shi kamar jiya ba wallahi. Ya ga yana mu da Ah kaga to ai gashi nan ma ya taho. okay wai jina wancan Bara ya ƙara su, bara ya ƙara su. Lai gashi nan ba. a karnukan nan ma suna ke zuwa Lai gashi kibi na ce musu Lai gashi nan bara ya ƙara su. Ai wai ga wani jara waya ka gudu na za ka mun ga kira Wallahi matsala aka samu. gaya ga dan ka tsaya mana bayani mana bayani ai ni me ya faru Hannun jari na zuba wallahi tallahi kuma an riga da an samu matsala. amma kama rena wani